shugaba. Sarkin yaƙi. Na dan ce kana nima na. Muna cikin farin cikin mu na cikin shekara. Najeriya ƙasar mu tana ci gaba. Mun samu wasu ƙanan azaba sun shigo. Ina so a je haɗa dakaru, a je a dakatar da su. Domin da matsala. Ba na son wannan farin cikin da al'umma suke yin independent ya dakata. Saboda haka ya kamata a samu a tsaye da wannan annoban da ya shigo mana. Yanzu zan diba dakarun yaƙi mu je mu tare su. Sarkin yaƙi. A kaftogar cikin tafiya shi yasa nake ƙara son ka. Wanda ya kai ka zaƙan son kwatan mu ƙasar yancin kanta. Saboda haka na baka dama a ɗibar rundina a je a tarwatsa su. Don ba masu a tarwatsa mana dakatar mana da farin cikin mu. An gama shugaba. So nake a jihar babban tare su saboda ba na so a tsayin ma da al'umma ta farin ciki. An gama shugaba. Sarkin yaƙi na baka umarni. Kai saka zo ka dakatar mana da farin cikin mu. Na fi karfin ku ni ya zo na yau don in tsaye da Najeriya. Sai na dakatar muku da farin cikin ku a yau. Baka isa ba. Ka ɗibo wanda karin ka kamar cikin cokali. Hakku ne kuna takaman cewa za ku zo ku rusa Najeriya. To kasancewa Najeriya ba kamar da bane. Yanzu Najeriya tana da haɗin kai domin sai mu rusa tawagan ku. Yau ne ranar independent, ranar farin ciki a wannan ƙasa Najeriya, to sai mu tarwatsa muku farin cikin ku. Na fi ƙarfin ku. Mun ɗibo da karan azaba a yau. To ba makawa sai mun kafar da farin cikin Najeriya. Sarkin yaƙi na ya fi ƙarfin ku. Dan wannan togan naka ka zo da su, a kana tunanin kai ka isa za ka ja da ni. Wannan ina alfahari da shi, domin shi dai sai ya ba ku jiki ku ba tare da na sa hannu na kan ku ba. Ba kai ba ƙasar. Na fi karfin ka wannan dan karamin tsakon naka shi za ka hada shi da shagona ya fi karfin tawaganka. Wane ku? Mutum dare ya haka ne kaka ce, da kawo Yasa. je musu. Ana daga dakarun azaba. Wane su da mutan Najeriya.
afka musu. Yanzu wannan faɗan ni da kai ne. Idan kana ganin da nasara ta tare da ni, ka sa hannu a jikin ku dakata. Wannan faɗan ni da shi ne. Duk abin da zai ba na so ku yi yunƙurin shiga. Sai na kwato ma ƙasa na 'yancinta. Saboda haka ku ja gefe.